tun da gwamnatin jihar Bauchi ta zo ya zuwa yanzu misali ta kashe kuɗi amma bari a ce biliyon 20 ta kashe da sunan samar da tsaro. Hankali bai kamata ya ɗauka ba saboda kamar yadda muka ambata last week jihar Bauchi ba yaƙi take yi ba, ba yaƙin basasa muke yi ba, yanayin tsaro bai taɓarɓare kamar yadda muke gani a jihohin Zamfara da Sokoto da kuma Katsina ba. So amma abin mamaki abin takaici sai ga jihar Bauchi da bata cikin waɗannan matsaloli kamar yadda muke gani a Katsina, Zamfara da Sokoto ta fi waɗannan jihohi kashe makudan kuɗaɗe da sunan security vote. Mun ƙalubalanci gwamnatin jiha da duk jami'anta su fito su yi wa mutane bayani, su gaya ma mutane menene dalili, menene justification na kashe waɗannan makudan kuɗaɗe da sunan security vote a jihar da ba yakin basasa ake yi ba, yanayin tsaro bai taɓarɓare kamar yadda muke gani a jihar Zamfara da Sokoto ba da sauran. So menene dalili na kashe waɗannan kuɗaɗe? Amma na ba da bayani satin da ya gabata na ce duk wanda ya san yadda aka yi designing security vote dama kuɗi ne da ake kashewa babu hisabi a bisa dokokin Najeriya. Don haka hanya ce mafi sauƙi ta yadda gwamnoninmu da jami'an gwamnati za su saci kuɗin talakawa, su ci kuɗin kuma sun ci banza babu hisabi a kai, sai dai hisabi ranar gobe kiyama. Sai dai kuma in mun canja dokokinmu mun nuna ba mu yadda ba, babu dalili na kashe wa'annan kuɗaɗe. Wanda dama kullum burinmu a Wikitimes shine aikin da muke na jarida ya ilmantar da mutane ne, ya faɗakar da su karɓi gwamnatin ta dawo hannunsu. Ta yaya za su karɓi gwamnati ta dawo hannunsu? Shine su yi demanding accountability. Mu nuna ba mu yadda ba kuɗaɗen nan da ake kashewa da sunan security vote dole sai an sake zama, dole sai an canja halo, dole sai an canja hatta dokokinmu da suka ba ma shugabanni dama su dinga kashe waɗannan kuɗaɗe masu ɗumbin yawa babu gaira babu dalili. SD ni ɗan jihar Bauchi ne, ko kai ba ɗan jihar Bauchi ba ne, in kana kallo na da sauraro na ya kamata wannan abin ya yi maka zafi, ya yi maka ciwo a ce an cire kuɗi sama da biliyon 60 a cikin 'yan watanni an kashe su da sunan samar da tsaro a yayin da asibitocinmu da makarantunmu suna nan suna buƙatar kulawa, suna nan sun taɓarɓare, babu magunguna a asibitocinmu, babu kayan aiki a makarantunmu, amma an ɗauki waɗannan kuɗaɗen an kashe su da sunan security vote. Wallahi ya kamata duk mai hankali wannan abin ya hana ka bacci. Yanzu kai mai kallo na da sauraro na ka ajiye magana ta, ka ajiye duk wani ƙarya da gaskiya da aka ɗora ka a kai na misali, ajiye ni, ba maganan tawa bace, ba ishu na bane. Hau babur ɗinka ka zaga cikin ƙwaryan jihar Bauchi, ba ma waje ba, cikin Bauchi, ka je ka duba makarantunmu na primary schools da suke cikin garin Bauchi, irin su Baba Sidi, irin su makaranta da ke Kofar Fada, har yanzu ɗalibai a ƙasa suke zama suke karɓan darasi. Don Allah don Annabi Abubakar SD, nawa gwamnati za ta kashe ta samar ma ɗalibai da suke ƙwaryan Bauchi ba wajen Bauchi ba kujerun zama? Nawa ake bukata? Compare experience ɗin da zaka je ka gani da idonka a wayannan makarantun da kuma kuɗin security vote da aka kashe. Menene justification? Kullum abin da nake tambaya, menene wani bayani na hankali gwamnatin jihar Bauchi za ta yi wa al'umma ta fahimtar da su cewa ga dalili da yasa muka kashe wayannan biliyoyin nerori da sunan security vote? Menene dalili? A lokacin da gwamnatin tana kuka babu kuɗi, gwamnatin tana kuka cewa dalilanta da yasa ba ta biyan pension da gratuity shine babu kuɗi. So amma wannan kaman recap muka yi wa masu kallon mu da sauraron mu akan abin da muka yi last week. SD a daidai lokacin da, kuma kafin ma in ci gaba, abin da zan gaya wa mutane shine kuɗaɗen nan ma da na ambata har yanzu fa muna gano wasu, ba mu ma gama gano su ba. So mutanen mu kar su sha mamaki mu zo nan gaba mu sake ambatan wasu kuɗaɗen, saboda har yanzu bincike muke on a daily basis, muna tracking yadda ake kashe wa'annan kuɗaɗe. Kuma har yanzu kamar yadda muka alkawari, ai mun ce a shirye-shiryen mu masu zuwa za mu yi cikakkun bayanai akan
su waye ne ma suke amfana da wayannan kuɗaɗen, har yanzu ba mu zo wajen ba. Ba mu fara ambato kamfanoni da kuma yanda muka ci gaba da gano manya-manyan jami'an gwamnati da kuma iyalan masu rike da mulki yanda suka shigo dumu-dumu a harkan gwamnati ake wadakan da su, duk ba mu zo nan ba. Har yanzu muna feri-feri ne at the moment, muna bayani ne akan abubuwan da kawai muka ga ana ta kashewa game da security vote, in ka kwatanta shi da other sectors da ya kamata su yi attracting wa'annan expenses ɗin.